hakayar so yau na taka gashi ta shiga ta soke ni. Hello Junior. Fara ina ne? Mun kama wannan gayan. Ya dan sauri to. Ba za ka tsaya ba ne? Allah kai haƙuri. Me yasa ka ci amana ta? Dama shi haka makawo idan idansa ya bude kar ya san da su yake. Haka dan adam yake da saurin manta alkai. Kai haƙuri dan Allah. Haƙuri wawa shi ke bayyana abu da ya aikata, sannan kuma mai kuri shi yake bayyana abin da yake aikatawa. Saboda haka ni mai kuri ne, idan akwai abin da ya fi kisa zan maka shi yanzu a nan gurin. Kai riƙe min shi. Allah ji ne ka yi haƙuri, kar ka ce za a kashe. Ba ka tsaya ba ne? Gane ba gudu. Ya yage, ana kallon budurwa gane ne gudu ba. Kana kallon mace na gudu. Kai ba ganta ba ne? Wace ce? Ba ganta ba? Na ganta. Ba ta da kyau ne? Tana da kyau. Saka na ganta a nan wajen. Wace ce? Kai ina wacce ta tsaya a nan wajen? Wace ce? Na dubiye ta sakon zuci in furta ko da ba ta yarda ni hakan shi ne. Na san da cewa a yanzu haka kana kusa da zuciya. Ki sani baki min halacci a mafi yawancin lokaci suna yawan samun sabanin ba tare da na shirya ba. Kana tsoron fitowa ne saboda kayan min laifi. Ya zaki yi mini haka, kin kawar mini da tunani, kin rikirkita ni, kin sani cikin rudani. Hakayar so yau na taka gashi ta shiga ta soke ni, ta harba da fini. Ina fatan dai ba fushi kika da ni.
Zan iya manta komai, amma ki sani ba zan iya manta ki ba. Zan iya jura komai, amma ba zan iya jura rashin ki ba. Hakika gajiya zuwa yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Har kawo yanzu haka kuma bana jin ɗorewarsa har ban ga murmushi akan fuskar ki. Saboda haka ki haƙuri ki kin ga na shiga tarko mini kamu ban san lokaci na fitawa. Usman kenan. In har a sani fushi da kai. Tuna wa zuciyata. Domin ni kaɗai na san irin abin da nake ji a zuciyata. Kamu cutar sankewa zai yi magani. Zuciyata tana ta farfasa. Har nake ji kamar na fashi da kuka. Ka sani cewa wannan saƙon zuciya na ce. Hannu aikinsa rubutawa. Ba wai ina faɗa maka bane ko don tsari ko kuma don ka ji daɗi. yarda da amincewa ki a gare ni su ne masu tabbatar soyayya. Farin ciki baya taɓa faruwa sai tare da farin ciki. Kowane hali ne zan taɓa manta ya da makara ba. Faɗawa alƙawari? Wannan alƙawari. Na dubi ta sakon lafiya me yake damun ki? Wallahi yunwa nake ji. Yunwa ta to bari in je in duba in gani ko zan samu kanki sai in samu miki ko lemo da biskit ne ko? Usman. No? Don Allah karka daɗe. Domin jiranka da zan yi na minti 2 ji nake tamkar shekara ne. Ga wanki, ki riga da kin zama fatan da take idan babu ke san babu rayuwa. Yanzu nan zan da kin ji shari ba. Da shi kenan sai ka dawo. kina alkinta ba ni a kanki na fara gane ake so har na daura dan ba. Zuciya ta kama cutar sankewa zai yi magani. Ba kai saurayi ga ka kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa amma kuma zaka bata rayuwarka da shan sigari. Sigari tana da illa a jiki da lafiya. Ka yi hakuri na maka kutse cikin rayuwarka. Amma bai da kyau shan sigari. Ana jira na ne.
lafiya. Ya haƙuri don Allah. Na je ina ɗan jin sabawa. To shi kenan. An ji gare. Na gode. Na je saura kaɗan fafe wani kansa wallahi. Jiya mutanen sun yi ramban saura kaɗan da ƙyar. Wannan bariyan nan bace ba? Ita ce kana ganin ta da wani? Kawai mu je mu sai ta mai hanya mana. Ta mana. Idan kuma ɗan uwanta ne ba ko yayanta ko kuma ɗan makarantar su. Saurayinta ne fa. Kika ƙara faɗa min irin wannan magana. Na gaya ma. Na dubiye ta sakon zuci in fur. Yayi dan Allah a ina ka siyo min biskit din nan na ranar nan. Kai dan mata. Mun bar wajen a baya wallahi. Ku bari gobe mun dawo sai mu je da su ne. Ya shige ni ba tare da na shirya ba. Mata, kwata-kwata shi baya kyau akan musulmi. Daga lokacin da na rubuta shi nakan tattara dukkan kasuwata da kuma kulawa ta. Don haka ina sanar da ke cewa ko da garin da ake sarrafa biskit ɗin ya kai bangon duniya zan da iso ne. Da gaske kake? Na shirya tsau domin tafiya siyo miki biskit. To shi kenan sai ka dawo. Ba dan halina ba, ba dan kuɗi na ba, ba dan sarauta ba, ki yarda da ni. Kin ga na shiga tarko, mini kamu ban san lokaci na fitawa. Ki cire ni a tasko, ki bani kaunar ki ba zan ki na alkinta ba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sun koya makaranta? Lafiya laulau. Mata ba ki gane ni ba ne? A'a, ban gane ka ba. Ni ne kwanaki wanda kika hana ni shan sigari? Ka yi haƙuri, haka ɗabi'a ta take. Ban san adadin mutanen da na hana shaye-shaye ba. Gaskiya ni ban gane ka. Da Allah in ba za ki damu zan iya zama. A'a, babu buƙatar zama. Ka faɗi kawai abin da ya kawo ka. Ina so akwai magana da nake so ni da ke ne. A'a. Kar ki damu. Dakata. Tunda kin buƙata a tsaye kike so ne magana da ke. Shikenan. Ina jin ka. Tun lokacin da kike min wa'azi akan shan sigari, kullum nakan tashi cikin farin ciki. Saboda ina sa ran a kowane irin lokaci zan kasance tare da ke. Amma zuwa dare yakan sanya idanuwa ta zubar hawaye saboda lokaci ne wanda yake nisanta ni da gare ki. Da kuma tsammanin sake ganin ki a kowane lokaci kafin wayewar gari. Suna na Mahmud,
dan daba ne. Ban mai da sauran mutum komai ba, ban na kisa, kuma ina yin shaye-shaye. Amma ta dalilin ki, na daina aikata komai. Fata na shine ki fahimci cewa ina son ki, ina buƙatar zuciyarki. Ina shiga damuwa a duk lokacin da nake santa da ke. Anya kuwa ka san abin da kake faɗa kuwa? To bari ka ji in gaya maka. Gishiri da siga kalansu ɗaya ne. Bambance su yana bayyana ne wurin ɗanɗanonsu. Har abada akwai zukatan da ke son mutum ko da baya nuna musu. Akwai kuma masu ƙinka duk yanda ka kyautata musu. Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ka ya haƙuri. Ina da wanda nake so. Kinga, bai kamata ki ce haka. Saboda ke kuma daina aikata duk irin laifukan da nake yi. Kar ka taɓa tuba saboda ni. Ka tuba saboda Allah. Da kuma jama'an da kake zalunta. Wasu ka karya su, wasu ka kashe su. Wannan kuma kai da su da Allah. Shi kenan. Za mu sake haɗuwa. Kada ki manta yanzu fa kika yi min alƙawarin cewa ba zan ƙara ganin damuwa akan fuskar ki ba. Dan Allah ki faɗa min me yake damu ki. Bayan tafiyar ka. Da Allah in ba za ki damu ba zan iya zama. A'a. Babu buƙatar zama. Ka faɗi kawai abin da ya kawo ka. Ina so akwai magana da nake so ni da ke ne. A'a. Kar ki damu. Dakata. Tunda kin bukata a tsaye kike so ne magana da ke. Shikenan. Ina jin ka. Tun lokacin da kike min wa'azi akan shan sigari, kullum nakan tashi cikin farin ciki. Saboda ina sa ran a kowane irin lokaci zan kasance tare da ki. Amma zuwa dare yakan sanya idanuwa ta zubar hawaye. Saboda lokaci ne wanda yake nisanta ni daga gare ki. Da kuma tsammanin sake ganin ki a kowane lokaci. Kafin wayewar gari. Suna na Mahmud, ɗan daba ne. Ban mai da sauran mutum komai ba, ban na kisa, kuma ina yin shaye-shaye. Amma ta dalilin ki, na daina aikata komai. Fata na shine ki fahimci cewa ina son ki, ina buƙatar zuciyarki. Ina shiga damuwa a duk lokacin da nake santa da ke. Ka ji abin da ba abin da suka yi. Kin tabbata? Shikenan. Tashi mu. Yau duk ka canza. Akan mu sai walar da mu kake dan Allah, sai yawo kake da mu. Da Allah da bata ma. To kana akan mace sai walar da gani ke ba. Ni tun da ta shigo rayuwata na riga na sanja. Domin akan ta komai zan iya yi. Lafiya? Su waye ku? Kai, dakata. Ba da kai muke ba. Sanda zuwa.
ai tun da nake ta zaman jiran ki a nan gurin. Kai co, na yi takaicin zaman jira na da kai. Domin in dai akan maganan jiya ne, wallahi baka da aiki ne. Kan dai ki ce mun su ne na jiya. Su ne. To amma ke me kike jira anan? Ki wuce mu tafi. Baka yadda ba? Saurara. Haba, bai kamata ki dinga barin fuskar ki babu murmushi a cikin ta ba. Domin fuskar ki ta fi kyau da murmushi. Yi murmushi idan ka ga mai son ka. Yi murmushi idan ka ga mai kinka zai ji tsoro. Yi murmushi idan ka ga wanda ya barka sai da ya sanin baranka. Yi murmushi ga wanda ka sani da wanda baka sani. Babu bukatan yin murmushi a inda babu kowa ko kuma cikin duhu, kawai asaransa za a yi. Karki ce haka. Karki amfani da san da nake miki. Ki wulakanta ni. Zai fi kyau a ce kin gaya min shi wanda yake so. Domin in je in same shi ko shi zai fahimci irin soyayya da nake miki. Kai, waye ya gaya maka ana raba hanta da jini? Ba sai an kai da nisa ba. Gashi nan kusa da ni. Dama ba yayanki bane ba? Ni faɗin na sanja ba kamar yadda ka san na a baya ba. Ya kamata ki fahimce ni. Domin a yanzu na zama mutumin kirki. Zama mutumin kirki ba kamar yadda ka fahimta ba. Kuma zama da mutumin kirki yana ƙaruwar da kai akan abubuwa da dama na rayuwa. Na ɗaya, san Allah da bin Allah, da ambatan Allah, da kuma gudun duniya. San lahira da barin girman kai. Ko kwana biyu ba a yi ba, da ka ce min kai mai kisa. Ta ya kake tunanin kai mutumin kirki? Ke dakata, shi mutumin kirki har yana da wata fuska da ake iya gane shi? Yanzu na fahimci abin da kike nufi. Yara, ku tsaya ku jidda mutumin kirki yake. Mutumin kirki shine wanda idan aka taso daga makaranta a maimakon ya dawo da abokansa maza sai ya biyo mata. To waye sani ma idan kun dawo ko a ina kuke labewa. Ke? Kika mare shi? An mare shi waye? Kika maran? An mare ka. Kika maran? Na ce na mare ka, kai waye? Kika maran? Na mare ka. Dalla kauce ka ba mu guri mu. Zo mu kauce mana. Dino, ba ni ka tai ba. Kuma ka rabu da ita? Kamar ya marbu da ita. Ko dan mu je. Ya zaki yi mini haka, kin kawar min mutum ne da tunani. Sumayya, damun me yake damun ki Sumayya? Sumayya ki faɗa min me yake damun ki ko hankali na ya kwanta? Wallahi kana yi. Sai gaba na ya dinga faɗi. Kin tabbata wannan shine abin da yake damun ki? Shine. Ki duk sanda kika ji haka Sumayya, ki dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin sani cikin rudani, hakayar so yau na taka, gashi ta shiga ta soke ni. Sumayya. Sumayya. Dama ba abin da yake damun ki ba kenan.
Me yasa za ki ɓoye min wani abu? Shi ne. Wallahi ba ƙarya na maka ba, gaskiya na gaya maka. Kawai kwana biyu ina ci gaba na yana yawan faruwa. Sai nake ji kamar ba zan ƙarashe rayuwata da kai ba. Sumayya, me yasa za ki dinga irin wannan tunanin bayan kin san cewa jin daɗi da walwala ba za su taɓa samuwa a cikin zuciyata ba. Matuƙar in har babu ina nan riƙe da amana soyayya har ƙarshen rayuwata. Ko da ma mutuwar za ta zo, na san da cewa in har ta ɗauke ni ba za ta bar ki. Usman, kai ne mutum na farko da ya taɓa furtawa kalmar su, kuma a yanzu zan ƙara maimaitawa a gare ka. Ina son ka da son kasancewa tare da kai na har abada. Zaki yi mini haka, kin kawar minni da tunani, kin rikirkita ni, kin sani cikin rudani. Hakayar so yau na taka, gashi ta shiga ta soke ni, ta harba da fini, tuni har ya tsarga jini. Ba dan halina ba, ba dan kuɗi na ba, ba dan sarauta ba, ki yarda da ni. Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru nan. Sararin samaniya na cike da taurari. Teku na cike da kifaye. Doron ƙasa na cike da ciyayi. Amma zuciyata cike take inda soyayyarki. Me isa na zo da bukata baki amsa mu ba? Akan wannan zaki cin mutunci? Kin san irin abubuwan da nake aikatawa na daina saboda ke? Kika bashi dama shi ma ya cin mutunci? To da kiya da shi zan tura shi kulahira. In ya so ku yi soyayyar a can. Dan Allah. Bakin ce ba a raba hanta da jini ba? To ga jini nan a fuskarsa kuma na cikin hantarsa. Saboda haka dan sheka shi lahira. Daga mun shi.
Sumayya. Kira ina. Usman, ka daina kuka. Na kasance mai nasara a duk wani takun da zan yi a duniya. Kuma ga shi yau zan mutu sadakai. Zan mutu ka bani hannunka na riƙe. Ku masoya ko? Shike, yau zan raba soyayya. Jiniyo ba su mutu ba, ka ƙara sa su jiniyo. Jiniyo! Jiniyo 'yan sanda nake wasu mu gudu Jiniyo mu gudu! Na dubiye ta sakon zuci in furta ko da ba ta yarda ni hakan shine kaddara ta amma zuciya ki sani baki min halacci ba ta ya za ki bar so ya shige ni ba tare da na shirya ba. Sumayya, yana kuka tun da gaki kuma gani a hanyar mu ta tafiya makaranta ba tare da wani abu ya faru da ɗaya daga cikin mu. Usman, ni ma na yi farin ciki da babu abin da ya faru da amma da wani abu ya faru da Sumayya, kasantuwar mu da ɗan adam a doron ƙasa, Allah ya halicce mu domin mu bauta mu, kuma shi ne wanda ya sanya soyayya a tsakanin. Allah shi ne yake da ikon ya aikata komai akan duk wanda ya so, ba wani ɗan adam ba dan kuɗi na. Usman, hakika Allah ya wadata ka da wasu abubuwan da wasu mazan ba su da shi. Ba kowa ake iya mallaka wa zuciya sai wanda ya san darajar. Kai ne wanda ka san darajar. Nakan ji daɗi sosai fiye da tunanina idan na ga kai ne masu. Usman, ba a iya mallaka wa zuciya sai wanda ya san darajar. Kuma kai ne ka san darajar. Nakan ji daɗi sosai fiye da tunani idan na ga kai ne masoyi. Hakika soyayyar gaskiya ita ce ginshikin morewar rayuwa. Hakika soyayyar gaskiya ita ce ginshikin ɗaurewar soyayya. Usman, ina son ka. Sumayya, ni ma ina son kuma ina son kasancewa tare da kai domin kina karanta min zuciya. Ina nan rike da amanar soyayya har ƙarshen rayuwa, kuma na saka a raina ba zan taɓa rayuwa. Sumayya, sai tamkar wani fure ne da idanu suke wadata da kayansa. Hanci da duka daɗin shi, wuri da samu salama da nuna. Sumayya, rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa babu ruwa da iska ba. Haka zalika duma ba zan iya rayuwa babu. Kai, Sumayya, mu wuce mu tafi kan mu. Tare da kin tsaya. Ni dai kawai ka jira in me ke kana tafiya. Karki damu da wannan tsohon labari. Yanzu haka suna can kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka shuka. Sai dai kawai mu dinga addu'a. In ji taron.
zana dubiye ta sakon zuci in furta ko da ba ta yarda ni hakan shine kaddara ta amma zuciya ki sani baki min halacci ba ta ya zaki Dan Allah dama ina so ne ka gaya min abin da ya faru tsakanin Usman da ƙawata. Ta cutar da zuciyata. Amin. Zuciya! Ko aljani ne furta kalmar so a kunnen Yusra to sai na kashe shi. Da Allah zai sa ka gane da ka daina bar ruwa a gonar da babu shuka. To ba Me ma zan ce mata? Ba komai ne yasa naki amincewa da soyayya ta ba, illa dalili guda ɗaya. Wallahi fa zan taɓa yadda ba. Karku da ina so ka bawa wannan magana. Oke, shikenan abokina zan ban magana, amma ya kamata a ce ka san ya kamata. Na sani, ni kaina ba ƙaunarsa nake ba. Zuciya! Ko da shi dama ka ce yan dore suna da kirki. Tabbas ku kima ƙawace ta gari. Saboda haka ina roƙon Allah da ya haɗa mu da waɗanda su da akan matsalolin mu. Kamar yadda kika tsaya akan matsalar ƙawarki. Idan ku hannu tafi ban ganka ba zan taɓa yafe min zuciyata ba da ta sa na kamu da soyayyarka. Kada ki dagula mana farin cikin da muke ciki. Don Allah. Kadaitar zuciyoyinsu da kuma alakantuwarsu ya janyo turka-turka da kalubale. To ina jinki. Waye ya baki izinin zuwa inda ne? Ka Usman. Mashiryin wannan shiri Ibrahim Breaker Dorayi ba da umarni Muttaka Lazio. Sai na kashe shi a daren nan. Ya faru ta shiga rudani da kaka na kai ta tashi hankalinta amma ko a cikinsa. Wannan bayanin idan ka je can sai kai mata. Kallon ku kadai shine zai fayyace muku amsar hakan. Za ku dinga samun wannan shiri ranar Juma'a akan YouTube channel mai suna Usman Nadi. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa a sha kallo lafiya. Lafiya Sadiya na ga kina kuka. Babanmu ne ya kore ni. Emped Media Concept present Kazafi Head Blame. Yanzu umma wannan yarinyar lalacewa ta kai zangoniya sauke ta a mota, kuma motan ma mai bakin tinted. Kazafi Tana sai da Allah ba amma ta ya ganna ba. Jiya ma kwana ne cikin bakin ciki, kwarin sawa ban yi ba. Ban yadda ba. Saboda duk abin da kika faɗa min ba gaskiya bane. Wai me yake faruwa a gidan ku ne? Sadiya, fito. Ban kuɗi da kika ɗauka a ɗakin nan ba ni su. Gaskiya umma wannan zargi ne. Waye ya ga lokacin da ta ɗauki kuɗin? Kana nufin kai ka ɗauki kuɗin nan ko ni kuma ko umma? To in ba ita ta ɗauki kuɗin ba kai ka ɗauki kuɗin ba ni kuɗi. Yanzu gashi lokacin amfani da kuɗin nan ya zo. Wallahi ba ni na dauka ba. Take ba. Dakata. Tsakanin ke da Sadiya na rasa waye mai gaskiya a cikin kwallaye. Ni kake zargi? A kin gaba ne ke nayi baran ke dade. To yanzu ina Sadiya take? Ai babanku ya kore ta. Amma akwai Allah. Ya zan yi da rayuwata ne ya zane ne. Wallahi duk inda kuɗin nan take yarinya na Sadiya ta fita ke mu wannan kuɗin. To shikenan babu wani abu. Zan tafi. In Allah ya yarda ba zan wulakanta ba. Maimakon yarinyar nan ki zame mata garkuwa. Sai ki zame mata kamar wata dodo. Idan ta ganki tsoron ki take ji, idan ta ji muryarki, idan ta ji jikinta har rawa yake yi. Kullum ita ce mai laifi ta ta ba sa laifi. To umma tunda abin ya zama haka, ni zan zara hannuna da kan yarinyar nan. Ai la yumin adikum hatta ta tiya humul bayyina. Isa walle yaushe ka fara yin sallah? Ta shekara 1 da rabi ce kawai ban yi ba. Amma yanzu a koda yaushe na kan iya hada ta wata 1 kullum. Kalau kake kuwa? Yi wallahi aka ce da ni ya shiryu. Wa wallahi bai shiri ba. Yanzu maman kas yake.
ki ce min karuwanci kike yi. Ga wannan na san baki ci abinci ba. Na fada hukuma wa zai min halacci ai dai na min kazafi.